نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwa musulmi ina mana gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani ikon ansa wannan gayyata a yau wannan yammaci na talata wanda ya dace da 16 ga watan almuharram a shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiya. Mawdu'in da za mu tattauna a kai kamar yadda kuka ji tun daga gabatarwa, kasuwanci da kuma rikon amana a cikin harkar kasuwanci din. Wato kenan za mu tattauna ne akan kasuwanci dangane da shar'antuwarsa a cikin addinin musulunci da kuma menene abin da yake jawo albarka a cikin harkar kasuwa, sannan menene abin da zai iya kawo cikas a cikin harkar kasuwa. Allah maɗaukakin sarki ya mayar da kasuwanci ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da ɗan adam ke samun arziki a kansa, kuma Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya mayar da mutane su zanto masu bukatuwa zuwa ga junansu. Babu wani mutumin da ya kai matsayi na wadata da zai ji baya bukatar ɗan adam ɗan uwansa. Cikin hikimarsa ya ɗora bukatun juna a hannun juna. Zai zanto ga kuɗi a hannunka kana da bukatar wani abin da ba kuɗi ba, ni kuma ga wani abin da ba kuɗi ba a hannuna, wannan abin ba shi nake da bukata ba, kuɗi nake so. Sai aka shar'anta kasuwanci don mu yi musaya tsakanin hajar da ke wajena ta tufafi ko kayan abinci ko gidan zama ko fili ko gona, don in karɓi kuɗin da ke wurinka a madadin wannan ɗin da kai kake bukata zuwa gare shi. Ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun shirya zuwa ga muhimmancin kasuwanci cikin addinin musulunci. Za mu taɓo kaɗan daga cikinsu da kuma waɗansu hadisai na manzon tsira shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Juma'a, yace ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wannan aya ubangiji ta'ala yana kira ne ga mummunai a matsayin su na mummunai, yace ya ku waɗanda suka yi imani idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, idan an yi kiran sallah a ranar juma'a fas'au ila zikrillah, to ku yi hanzari ku tafi ya zuwa ga ambatan Allah. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abinda ake kira da ambatan Allah hudubar juma'a, wato ku yanke kowane irin abu ku tafi zuwa ga sauraron hudubar juma'a, tunda saƙo ne na mako da ake isarwa mutum a matsayinsa na musulmi, dan a jaddada alaka tsakanin shi da mahaliccinsa.
wanda ya halicce shi don yi masa bauta. Waɗansu malamai suka ce abinda ake kira da zikirullahi a nan gurin ita kanta sallar juma'a din, fas'au ila zikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah, ma'ana sallar juma'a. Waɗansu malaman tafsirin suka ce duka biyun su ne zikirullahi, domin a cikin huɗuba akwai zikirullahi, dan mai huɗuba zai buɗe ta da abin da ake kira khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe, kuma zai karanta ayoyi guda uku, wata cikin suratu Ali Imran da wata cikin suratu An-Nisa da waɗansu guda biyu a jere a cikin suratul Ahzab, wanda waɗannan dukkaninsu zikirullahi ne. Sannan ita kanta sallah din kuma zikirullahi ne. Da haka dai ubangiji yace idan an yi kiran sallah a ranar juma'a, wato ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, wa zarul bay', ku yanke hada-hada ta saye da sayarwa, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hakan shi yafi alkhairi a gare ku in kuna da sani. To sai Allah ce fa iza qudiyatis salatu, amma idan an kammala sallah fantashiru fil ardi, to sai ku yadu a ban kasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falalar Allah ta'ala, wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, sannan kuma ku ambaci Allah da yawa dan ku zanto cikin waɗanda za su rabota a gobe kiyama. A waɗannan ayoyi guda biyu za ka fahimci muhimmancin kasuwanci ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko dai, ranar juma'a ita ce rana mafi daraja a cikin mako, domin ita ce ranar da Allah ya halicci annabi Adam a cikinta, kamar yadda hadisi ya nuna. Sannan a ranar juma'a ne Allah zai tashi kiyama, kamar yadda hadisi ya nuna. Sannan dukkan musulmi da ya mutu a ranar juma'a ana kidaya shi a matsayin yayi shahada, kamar yadda shi ma hadisi sahihi ya nuna. Sannan ranar juma'a ce ranar da dukkan halittu gaba daya, idan aka ce rana ta hudo a ranar juma'a, hankalinsu baya kwantawa har sai an ce ta faɗi, tsammanin su ta yiwu a wannan ginin za a tashi kiyama, in ban da mutum da aljan su kaɗai ne ba sa cikin wannan fargaba. Tare da wannan girma na ranar juma'a ba hana ka je kasuwa a cikinta ba, an yadda ka fita tun da safe ka tafi kasuwa, kawai illa iyaka lokacin da aka yi kiran sallah ne aka ce ka yanke hada-hadar kasuwanci ka tafi sallah, amma ba a ce ba a rannan kar ka je kasuwa. To kaga wannan ɗaya ce daga cikin fuskoki na nuna muhimmancin kasuwanci a cikin addinin musulunci. Juma'a duk da girmanta ba a ce ba yau kuma yadda ita hutu gaba ɗaya kar ku je kasuwa, an yadda ku tafi, sai dai idan an yi kiran sallah wanda liman zai hau kan mimbari ya fara huɗuba, to ku kulle har hada-hadar kasuwancin ku har sai an kammala sallah. Abu na biyu ko fuska ta biyu da ubangiji ta'ala ya nuna, bayan an kammala sallah ku koma kasuwa, ba a ce ba kuma shikenan daga juma'a din kuma ku zurfe gida, sai Allah ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Idan an kammala sallah aka ce an yi sallama, to shikenan sai ku yaɗu a ban kasa, wanda zai koma office zai koma, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, wanda zai tafi wata hada-hadarsa ya tafi, wabtagu min fadlillah, ko nema daga falalar Allah ta'ala. Wato sai ma aka sanya wa harkar saye da sayarwa da suna falalar Allah, shi kasuwanci sunan shi falalar Allah, wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. To wannan izina ce zuwa ga muhimmancin kasuwanci da neman ɗari da kobo cikin addinin musulunci. Wuri na biyu da zamu iya fahimtar haka, wato ayoyin da suke magana akan aikin haji, wanda aikin haji rukuni ne cikin rukunan musulunci guda 5. A tsakiyar waɗannan ayoyi waɗanda aka buɗe su da faɗin Allah ta'ala, wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, aka cike su da faɗin Allah ta'ala, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. A tsakiyar su, ba wai sai da aka je karshe ba, a tsakiyar ayoyin da suke magana akan aikin haji, sai Allah madaukakin sarki ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku, ga harami a jikinku, kuna cikin aikin haji ba ku sauke ba, babu laifi an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falalar ubangijinku. Babu laifi a wannan lokaci ka sayi wani abu ko ka sayar da wani abu, babu laifi idan ka je aikin haji ka saru wani abu sannan kuma ka sayarwa waɗanda suke bukata. Babu laifi idan ka je aikin haji gashi ka je ibada, ka tafi da kuɗi dan ka sayo wani abin da idan ka zo zaka ci riba, in kai wannan ba haramun kai ba.
sai dai abinda ake so kar wannan din ya mantar da kai abinda dama dan shi ka tafi. Wannan abu ne na biyu a matsayin ribar kafa, amma idan kayi shi ba haramun kai ba. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku neman falalar ubangijinku, ma'ana ku yi saye da sayarwa a cikin a cikin watannin aikin haji ko a cikin kwanakin aikin haji. To kaga wannan ma wata hanya ce ta nuna wa mutane muhimmancin kasuwanci cikin addinin musulunci. Sannan kuma hanya ta uku da zamu fahimci haka a cikin alkur'ani mai girma, sanin mu ne cewa a tarihin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a farkon musulunci Allah madaukakin sarki ya wajabta wa annabi tare da ɗaiɗaikun al'umma tsayuwar dare, sallar dare, kuma an wajabta musu ne a ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku, ko dai su yi sallah ta tsawon lokacin da ya kai 1/3 dare, ka kasa dare kashi 3 ka sallaci kashi 1, ko kuma rabin dare ka raba shi tsakiya ka sallaci rabi kai barci, ko 2/3 dare, wato ka raba dare gida 3 kashi 2 duk sallah kake, kashi 1 ne kake bacci. A farkon musulunci dole kai wannan, shine abinda Allah yake nufi da ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Kaga nisfahu rabin dare, aw inqus minhu qalila ko ka rage daga rabi, kaga 1/3 kenan, aw zid alayhi ko ka kara akan rabi, kaga 2/3 din kenan. An gane ko? To wannan ɗaya ne daga cikin ababen da mutum zai sallar dare akai. To amma daga baya sai aka sassauta aka yafe, cewa na farko dai ita sallan daren ba wajibi bace ba, yanzu ta zama mustahabbi. Na biyu kuma ba lalle bane sai ka sallaci 1/3, ba lalle bane sai ka sallaci rabi, ba lalle bane sai ka sallaci 2/3 dare. Ka iya sallatar rabin awa, ka iya sallatar awa ɗaya, ka iya sallatar awa 1 da rabi, amma a ce dole sai ka kai 1/3 dare ko 2/3 ko rabi, an yafe. To dalilin da yasa aka yafe din dalilai ne guda uku, kasuwanci yana ɗaya daga cikin su. Allah ta alima an sayakunu minkum marda, dalilin farko kenan. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, dalili na biyu. Sannan kuma wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, dalili na uku. Ubangiji subhanahu wataala ya ce a cikin ku akwai waɗanda za su samu kansu a cikin halin rashin lafiya. Mara lafiya kam a ce yayi sallah rabin dare ko 1/3 ko 2/3 yana da wahala, ba zai iya ba. Sannan a cikin ku za a iya samun fataki waɗanda za su tashi da sassafe ranar Lahadi dan su tafi cin kasuwar Gujungu, ko su tashi daga nan dan su tafi Mai Adwa, ko su tafi Ladin Makole, ko su tafi Kacako, ko su tafi Ɗanbatta. Akwai wanda za su tashi a wata ranar ta daban daga cikin ranaku daga nan dan su tafi Lagos, dan su tafi Abakaliki, dan su tafi wani gari, su je su yi fatauci, su sayo wata haja su kawo. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya san a cikin ku akwai sojojin musulunci, yan ko ta kwanan musulunci, waɗanda ta iya wasu a ce su yi sallar dare kuma da safe a ce a tafi jihadi. Saboda waɗannan dalilai guda uku, yanzu an yafe muku ba sai kun sallaci dare ba 1/3 ko 2/3 ko rabi. Faqra'u ma tayassara minhu, ku sallaci abin da ya sauƙaƙa cikin dare, shine ake nufi da qira'a. Anan al-qira'a ana nufin sallah. Wa aqimus salata wa atuz zakah wa aqridu Allah qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Wannan yasa sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zanto 'yan kasuwa, daga 'yan kasuwa sai manoma, kuma wannan ta sa tattalin arzikinsu ya ginu a cikin lokacin da bai kai shekara 10 da kafuwar daular musulunci ba, amma sai da ya kasance suna da istiqlaliyya ta hanyar tattalin arziki. Abinda ake nufi da istiqlaliyya, cin gashin kai, ba sa bukatan siyo rance daga wajen daular Farisawa ko daular Rumawa, kuma ba sa jin tsoron a ce za a sa musu takunkumin tattalin arziki, saboda suna tsaye da kafarsu, manoma ne, 'yan kasuwa ne, suna da kuma sana'o'i nasu na hannu da suka bayo muhimmanci. Waɗannan ababe guda uku, da noma da kasuwanci da sana'ar hannu, babu abin da ya fi su gina arziki ko na mutum ɗaya ko na gida ɗaya ko na al'umma. Duk wani abin da ba wannan ba, bayan wannan yake wajen kafar tattalin arziki.
daidai da man fetur bai kai kimar kasuwanci da noma ba wajen kafar tattalin arziki, daidai da gwalagwalai da za a haƙo a cikin ƙasa muhimmancin su bai kai kimar noma da kuma wato hada-hada ta sayi da sayarwa ba cikin addinin musulunci, dan su ne sinadarin tattalin arzikin ƙasa, dan su ne ababen da aka daɗe tuntuni kuma sannan ba za a iya fasa su ba har duniya ta tashi. Da haka musulmi da suka rike wannan a karan fari sai ya kasance sun samu kima, sun samu daraja, sun samu mutunci, ba su kaskanta ba, ba su zanto masu maula ba, ba su zanto mabarata ba, sai ya zanto suna da cin gashin kai ta fuskar tattalin arzikin kasa. A madadin su ji tsoron a sa musu takunkumin tattalin arziki, su ne suka sanya wa mutanen Makka takunkumin kare tattalin arzikin kasa, dan su ne aya ta sauka ta cikin suratu tauba ko suratu bara'a, aka ce da su ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha inna Allaha alimun hakim. Ya waɗanda suka yi imani ku sani cewa mushrikai najasa ne, da haka daga bana kar su ƙara kusantar ɗakin Allah, kar su ƙara kusantar hurumin Makka. Daga wannan shekarar an riga an yanke, wanda sun mayar da Makka wurin kawo haja su sayar kuma dan su saya daga wajen mutanen Makka, wanda mutanen Makka suna cin wannan ribar, amma aka ce daga yau an riga an fasa kasu sake zuwa. Allah ya ja hankalinsu da cewa wa in khiftum ailatan, in ma kuna jin tsoron talauci fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, da sallah Allah zai wadatar da ku daga yalwata daga fallarsa in yaso. Kar ku ji tsoron talauci wai dan sun daina sayan hajar ku za ku karye, ko ku kun daina sayan tasu za ku karye, kwata kar ku ji tsoron wannan. Haka Allah madaukakin sarki ya ce musu. To kun ga a nan gurin idan mun fahimci wannan abu ko muka duba musamman cikin wanda suka fi kowa daraja da falala sune khulafa'ur rashidun cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shine da farkon su, daga nan sai sayyidina Umar, daga nan sai sayyidina Uthman. Guda uku nan dukkanin su yan kasuwa ne, ga wurtattun yan kasuwa, suna daga cikin wanda yafi kowa jari lokacin da aka zo Madina. Abubakar kan tun a Makka yana cikin wanda yafi kowa karfin jari a Makka, tun ma kafin wato musulunci yayi karfi da kuma bayan an dawo an zo Madina. Kaga imani bai hana su kasuwanci ba, ilimin Qur'ani da ilimin hadisi bai hana su kasuwanci ba, dan azuna kasuwanci abu ne na rayuwa akai da kuma ake san dan adam ya tsara shi ta hanyar ta dace. To wannan ita ce gaba ta farko cikin gabobin da nake so in yi magana akai. Daga nan gurin akwai waɗansu babuka da Imamul Munziri yayi masu muhimmanci a babin kasuwanci a cikin littafinsa, kuma dukkan babin da ya kulla babu abin da yake sai dai kawo hadisin manzo Allah karkashin sa, ko kalma ɗaya bai faɗa ba tashi ta karan kansa. Idan ya ambaci sunan babi sai ya kawo hadisi. To nan gurin misali kawai nake so in bamu, ba wai in karanto mana babukan gaba ɗayan su ba, a'a waɗanda suka suka fi dab da rayuwar mu ta yau da kuma hadisan da suke ciki wanda na tabbatar wato za mu ribace su. Nake so in bi su ɗaiɗai ina karanto muku, kada ku ɗauka cewa molanka nake muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Al-Miqdam ibnu Ma'adi Karib, yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Wannan hadisi shi Imamul Munziri ya yi masa babin kwadaitarwa fil iktisabi dangane da neman na kai, dangane da neman kuɗi, kwadaitar da mutum dangane da neman na kuɗi, neman na kansa, neman ɗari da kwabo, bil bai'i wa ghairihi, ta hanyar kasuwanci ko wani kasuwanci. Kada yake zauna ka a haka baka komai, lalle kana yin wani abu da zaka nemi na kanka, sawa'un ko ta hanyar kasuwa ko waninsa. To sai kawo hadisin farko na Miqdam ibn Ma'adi Karib, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace babu abin da dan adam zai ci mafi tsafta, wato wanda yafi tsama aka fi sa rai ya zama tsantsar halal, min an yakula min amali yadi, sama da a ce ya ci daga aikin hannun shi, daga saka da yake yi ko rini da yake yi, ko gyaran rediyo ko gyaran talabijin ko gyaran agogo ko makanikin mota ko mashin,
ko makanikin generator duk wani abin da hannu zaka yi manzo Allah ce abin da duk zaka yi da hannu dan ka ci abinci to wannan yafi kowanne tsafta cikin abin da dan adam zai ci wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi sai manzo Allah ya nuna annabin Allah Dawud da kansa ya kasance yana ci daga gumin hannunsa kaga kira yake yi kaga kira aikin hannu ne da haka duk abin da zai ansa sunan aikin hannu wanda mutum zai yi misalin wanda muka ambata ko wanda ambata ba to duk yana iya shiga cikin wannan ma'ana wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi wannan hadisi daban-daban daga Abu Huraira manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairul lahu min an yas'ala ahadan fayutiyahu aw yamna'ahu mutum ya je dajin Allah ya ɗauko itace ɗauri guda kai guda na itace ya ɗoro a gadon bayansa ya taho da shi gari ya sayar to wannan shi ya fi masa alkhairi sama da ya tambayi mutane sawa'un mutane za su bashi ko za su hana shi ma'ana ka yi aiki ko da na faskare ne ka yi aiki ko da na yau itace ne ka kawo cikin gari ka sayar ya fi maka alkhairi sama da ka roƙi wani ya baka ko da zai baka ko da zai hana ka wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun ruwaito shi hadisi na uku a wannan babi da kansu zan takaita cikin babin shine hadisin Sa'id bin Umayr wanda aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka ce ayyul kasbi atyabu cikin hanyoyi na neman kuɗi wata hanya ce mafi tsafta sai manzon Allah ce amalur rajuli bi yadihi aikin da mutum zai yi da hannunsa sai kuma ya ce wa kullu bai'in mabrur a wata riwaya wa kullu kasbin mabrur da kuma dukkan wani saye da sayarwa mabrur wanda ya zamanto kubutacce daga albushu kubutacce daga ƙarya kubutacce daga yaudara ko cin amana wannan ita ce hanya mafi tsafta da dan adam zai samu abinci ya kai bakinsa sana'ar hannu saye da sayarwa wanda ta kubuta daga albushu ko cin amana ko yaudara daga na Imam al-Munziri ya sake kulla babi wanda yace babin da yake magana akan kwadaitarwa fi talabir rizqi wato kwadaitarwa dangane da yin sammako fi talabir rizqi wajen neman arziki wa gairihi ko waninsa in za ka kasuwa ka yi sammako in za ka gona ka yi sammako in za ka je wajen sana'ar ka ta yau da gobe wanki da guga ne kira ne gyaran mota gyaran mashin ne ka yi sammako muhimmancin dai yin sammako zuwa da wuri ba zuwa a makara ba menene abin da yake nuna muhimmancin zuwa da wuri an karɓo hadisi daga Sakhar ibn Wada'a al-Ghamidi Allah ya kare yadda a gare shi yace da kaina naji manzon Allah yana cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha wato ya ubangiji ka sanya wa al'ummata albarka a cikin sammakonta dukkan mutumin da ya sammako to wannan addu'a ta manzon Allah ta shafe shi sawa'un kasuwanci yake ko sana'ar hannu yake aiki yake na kamfani ko aikin ofis yake zuwa akan kare zuwa da wuri to lafazin sammako kuma yakan sha bamban daga wani zuwa wani kila idan ka ce ya sammako ya zo tun karfe 6 zai zo babu kowa kila kuma ma bude kantinsa a wannan lokaci zai iya samun matsala to amma akwai lokacin da a al'adance jama'a suka saba zuwa kila an saba zuwa 7:30 ko 8 to kaga anan kuskure ne ka bari sai 10 ko 11 ko sai azhar ka zo kawai dan ka fara bunkasa dan ka fara nauyi ka fara taka kasa da karfinka matukar dai zai zanto tara an fito to fito taran dan wannan addu'a ta shafe ka matukar 8 an fito to ya kamata ka fito 8 dan wannan addu'a ta shafe ka kwanciyar ka a gida kana barci ba ta kai lokaci ne kuma hasara ce kake gadarwa kanka sannan baka bayar da darasi mai kyau ga yaranka sannan kuma sa iya zaluntar ka to kaga anan gurin zuwa da wuri na da muhimmanci Sakhar ibn Wada'a yace wa kana idza ba'asa sariyatan aw jayshan ba'athahum min awwal an-nahar manzo Allah ya kasance idan zai aika da sariya wato ita ce rundunar yaki karama wanda za su je su tsokano abokanan gaba a dawo ko kuma ka ce sariya dukkan rundunar yakin da shi annabi baya ciki idan annabi zai tura wata rundunar yaki ta kai farmaki wani gari yakan tura su ne da sassafe sannan idan zai aika babban runduna wadda shi ma yana ciki
to za a tafi ne shi ma kuma dai da sassafe, ba a bari sai rana ta yi a tafi, da sassafe ake tafiya. To kun ga a nan gurin muhimmancin yin sammako kenan a lokacin da mutum yake cikin harkar kasuwanci ko yake cikin sana'a. Marwaitun wannan hadisi shine Sakhar ibn Wada'a al-Ghamidi, dan kasuwa ne shi kanshi da ya ji wannan hadisi na manzon Allah, to sai ya zanto kullum idan zai tura yaransa da suke tafiya kasuwannin kauye to da sassafe yake tura su, sai ce da an yi sallah asuba ku zo ku same ni a gida, da an yi sallah asuba sai su same shi, wanda zai tura kasuwa kaza ya tura su, wanda zai tura so yake dace da wannan addu'ar ta manzon Allah. Karshe ko abin da ya faru shine kamar da hadisin ya nuna, fa usriya maluhu wa kasura, arzikin sa ya yawaita, dukiyarsa ta yawa, saboda yana kirda don dacewa da wannan lokaci da annabi yawa al'umma addu'a a cikin sa. Akwai wani hadisi da ya kamata ku fahimce shi a wannan mahanga, wanda manzo Allah yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah kama yatawakkalu haqqa tawakkulihi la razaqakum kama razaqa at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da a ce kuna dogaro ga Allah irin yadda tsuntsu ke yin dogaro ga Allah, to da Allah ya arzuta ku yadda yake arzuta tsuntsu. Kaga shi tsuntsu baya ajiye abinci, baya cin kwanan nan abinci, in ya nemo na rannan ya cinye shi kenan, da safe kuma zai fita da sassafe dai ya nemo na rannan. To anan ba ana cewa mu yi kamanceceniya da shi bane wajen karma ajiye na gobe, a'a ba ta wannan fuskar kamanceceniya take ba. Fuskar da kamanceceniya take wajen fitar shi da sassafe. Sai manzo Allah ce tagdu khimasan wa taruhu bitanan, za su tashi su yi jijjifi a lokacin cikin su ba komai, amma za su dawo da yamma kuma sun koshi. Kaga ba su kwana da shi ba, amma sammakon da suka yi ne ubangiji ta'ala ya arzuta shi da shi. To kuma da za ku rika yin sammako irin yadda tsuntsaye suke sammako, da Allah ya arzuta ko yadda ya arzuta tsuntsu. Amma makara kuke ba ku zuwa da wuri, sai karfe 9 sai karfe 10, wani ma sai bayan azhar. Sannan kuma idan ya zo ba zai kai yamma ba, karfe 2 ya tashi ko karfe 3 ya tashi, ma'ana ba a sammako. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin abin da ya kamata wato mu koye shi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu da ya kamata mu koya a cikin harkar kasuwa ta zamanin annabta, wato kyautata hanyar nema din. Idan an ce kyautata hanyar nema, ƙoƙarin hanyar da zan nemi kuɗi su zanto ta halalce garau, babu wani magu-magu a cikinta. Wannan ita ce kyautata hanya. Domin idan na ɗauka cewa hanyar halal ana daɗewa ba a samu kuɗi ba, hanyar haram an fi tarawa da wuri, sai na bi wannan hanya ta haramun, to ko shakka babu, wato a nan gurin na sabawa Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki ba zai taɓa sanya albarka a cikin rayuwata ba. So ake yi in bi hanya ta halal komai yadda nake ganin mai tsawo ce, in kaucewa hanya ta haram komai yadda nake ganin kusa take daidai haka take dab da mu. Wannan yana daga cikin muhimmin abin da ya kamata mu fahimta. Yadda ko zan zama na kyautata hanyar nema, to shine in zama mai bi a hankali ba mai garaje ba. Sannan lokacin da nake bukata, in na samu kuɗi, in yi bukata ta daidai samu na, kar in ce zan yi bukata ta daidai abokina, dan ba lalle bane dan yana abokina ya zanto samun mu daya. Kar in ce sai na yi bukata irin ta sa'ana, ba lalle bane dan sa'ana ne shi ya zanto samun mu daya. Abin da yake karya mu shine garaje ɗaya kenan. Na biyu, yin bukata sama da ta daidai samu na. Wani yana da hali, an buɗe kasuwa karfe 11 karfe 12, mai nama ya zo yana ɗauke da shi yana bin shago sai wani ya ce yanka mana naira 1000 nan gurin, ya kirawo yaro ya ce a kai masa gida. Wai ina ganin tun da shi ma sa'ana ne, ni ma sai an yanka na naira 1000 ko da samu na bai kai ba. Dai idan na ce yanka mana 500 zan ji kunya, yaya shi zai sai na 1000 ne sai na 500. Kai yanko mun balangu da na 700, wai ina jin kunya ni ma dole sai na sanar 700, ko ba na sha'awar balangu, tunda wani yayi ni ma sai na yi. Wani ya sa agogo iri kaza sai na sa irin sa, wani ya yi takalmi iri kaza sai na yi irin shi, wani ya zo gari kaza ya yi aure ni ma sai na auro irin ta, wani ya yi mota ko abin hawa ko gida a wuri kaza ni ma sai na yi irin sa, ko da samu na bai kai na nashi ba. Wannan muna na hanya ne, ba kyauta ta hanya ba.
bari in karanta muku wadansu hadisai ku je da manzon Allah ya ja hankalin mu akan kyautata hanyar neman kuɗi. Farko akwai hadisi daga Abdullahi bin Sarjis, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace as-samtul hasan, kama mai kyau. Me yake nufi da kama mai kyau? Ba a nufin shiga kadai, ta iya yiwa shiga tana cikin kama mai kyau, sannan kuma sakin fuska tana cikin kama mai kyau, sannan magana mai daɗi da zaka rinka faɗawa abokanan zamanka duk tana cikin kama mai kyau. Maza Allah ce kyakkyawar kama wa tu'ada da bi sannu a hankali banda garaje, wal iktisad da yin bukata daidai ruwa daidai tsaki, daidai samu daidai abin da zan kashe. Juz'un min 24 juz'an min an-nubuwa, wannan kashi ɗaya ne cikin kashi 24 annabta. Mutumin da ya samu wannan kamar yana da kashi ɗaya cikin kashi 24 na sifar annabta a tattare da shi. Kar ka zo mai garaje, sannan ka zanto kashe kuɗin ka daidai ruwa daidai tsaki, ba dan wani yayi kaza ba ni ma sai nayi. Wani hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Wani hadisin daban daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku kyautata hanyar ku ta neman kuɗi. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha, ba yadda za a yi wata rai ta mutu har sai ta cika arzikinta da Allah ya kaddara za ta samu. Garaje baya sa ka samu sama da abin da aka kaddara maka, da haka ya kamata ka kyautata hanyar. Sai ce wa in abta anha, ko da arzikin ya yi jinkirin zuwa zai zo nan gaba. Kar ku manta cewa tun mutum yana ciki ake rubuta ababe guda 4, ake umartan mala'ika bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'id. Kaga abu na farko shine arzikinka, dan kayi garaje, dan kayi yaudara da ha'inci baya sa ka wuce abin nan da mala'ika ya rubuta. In kuma ka bi daidai, bin daidai ko mun jinkiri abin da mala'ika ya rubuta sai ka kai gare shi. Dan me kake garaje kenan? Wa ajmilu fi talab, manzo Allah ce ku kyautata hanyar neman kuɗin ku. Khuzu ma halla wa da'u ma harram, duk abin da yake na halal ku karba, duk abin da yake na haram ku rabu da shi kar ku karba. Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya ruwaito shi. Wani hadisin daban daga Abu Huraira, manzo Allah ce ya ayyuhan nas, innal ghina laysa an kathrati al-arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Yawan kuɗi ba shine yawan gonaki da haja ba, yawan gidaje da yawan gonaki da yawan haja da yawan kuɗi, wannan ba shine yawan wadata ba, walakin al-ghina ghina an-nafs, wadata ita ce wadata zuci. Dan ka iya samun mutumin da yake da karfin da jarinsa ya kai miliyan 10, amma baya iya yin kyauta wadda mutum mai miliyan 1 yake yi. Kaga wani mai miliyan 1 yana iya yin kyautar da mai miliyan 10 baya iya yi, saboda wannan yana da wadatar zuciya, wancan yana da talakar zuciya. Kaga mai miliyan 10 kuma yana iya yin kyauta wadda mai miliyan 100 baya iya yi, saboda mai wancan yana da wadatar kuɗi a hannunsa baya da wadatar zuci, wannan ko yana da wadatar zuci, don haka yake iya yin wannan. Da haka manzo Allah ce wadata ita ce wadatar zuciya, wadata ita ce wadatar zuciya. Wa inna Allah azza wa jalla yu'ti 'abdahu ma kasaba lahu min rizq, ubangiji ta'ala yana baiwa bawa duk abin da ya riga ya rubuta masa na arziki. Da haka fa ajmilu fi talab, ko kyautata hanyar neman arzikin ku. Khudhu ma halla wa da'u ma harram, ku riki duk abin da yake na halal, abin da yake na haramun kuma to ku rabu da shi, kar ku ce za ku neme shi. Wani hadisi makamancin wannan daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare yadda a gare shi, yace qama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa da'a an-nas. Wata rana manzon Allah ya tashi ya kira mutane, yace halummu ilayya, duk ku zo ku taho. Fa aqbalu ilayhi fa jalasu, mutane duk suka zo wajen manzon Allah suka zauna. Fa qala, sai manzon Allah ce hadha rasulu rabbil alamin jibrilu sallallahu alaihi wasallam, wannan jakadan Allah ne Jibrilu, gashi nan ya zo. Nafasa fi ru'i, ya mun busa a cikin zuciyata, ma'ana ya isar mun da sako na wahayi, ya shiga har zuciyata, na haddace abin da yace annahu la tamutu nafsun hatta tastakmila rizqaha wa in abta alaiha.
ba wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikinta ko da arzikin yayi jinkirin zuwa. dan haka fattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa ajmilu fi talab, kuma ku kyautata hanyar nema. wala yahmilannakum istibta'ur rizqi an ta'khuzuhu bima sayatillah, kasancewar arziki yayi jinkirin zuwa kar ku yadda ku ce za ku nemo shi ta hanyar haram dan ya zo da wuri. fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi, ba a samun abin da ke wajen Allah sai ta hanyar yi masa da'a ba ta hanyar saba masa ba. da haka lalle mu kiyaye waɗannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. a wani babin daban wanda shi Imam al-Munziri yayi masa suna babin kwadaitarwa dangane da neman halal da kuma cin halal, da razanar da mutane dangane da neman haram da kuma cin haram. wato babin na kwadaitar da mu duk yadda za a yi ya zanto halal zamu nema, kuma duk yadda za a yi mu nisanci haram. ciki sai kawo hadisin da yake wallahi kai kawo dinnan yana daukar hankali na sosai da sosai wallahi. sai kawo hadisin da yake shahararre a wajen mu wanda aka karbo daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi, yace inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. lafazin tayyib suna ne cikin sunayen Allah, sannan kuma ya kunshi sifa. abinda ake nufi da tayyib game da ubangiji wato kamili wanda bai da tawaya, tsarkakakke wanda babu nakasa tattare da shi, wanda duk sifofinsa na kamala ne. la yaqbalu illa tayyiban, baya karba sai abin da yake tsarkakakke. abin da ake nufi da tsarkakakke dangane da abinci ko abin sha shine abin da yake na halal wanda babu haramci a cikin sa. abin da ake nufi da tsarkakakke dangane da aiki shine dukkan aikin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini a yi shi, wannan shine tsarkakakken aiki. to Allah mai tsarki ne, baya karban aiki sai an yi shi in ya zama mai tsarki. kuma Allah ya umarci manzanni da irin abin da ya umarci mu da irin abin da ya umarci manzanni da shi. manzanni Allah ce da su ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihah, ya ku manzanni ku nemi halal ku ci sannan kuma ku aikata kyakkyawan aiki. mummune ku Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ya ku mummune ku ci daga dadadan al'amura da muka arzuta ku da su. daddada nan ba ana nufin mai dadi da gardi akan harshe ba, a'a mai daɗi wanda yake halal ne aka bi aka same shi shine daddada. domin daddadan abu in hanyar neman sa haramun ce ba mai daɗi sunan shi ba. ku ci daga daddadan abu shine na halal cikin wanda muka arzuta ku, sannan ku yi godiya ga Allah. anan abin da ake so ku kalla da yace da manzanni kulu min at-tayyibati sai ce wa amalu salihah, ku ci daddada wato na halal sannan ku aikata aiki na gari. malamai suka ce abin nufi aikin ka baya zama nagari sai in kana cin halal. wato ayyukanka na ibada wanda sai kunshi sallah da azumi da aikin haji da ciyar da miskinai da haji da umara da gina masallaci ko makarantar islamiyya da da'a da biyayya ga iyaye sukan zama nagari ne gwargwadon yadda kake cin halal, kuma akan samu cikas a cikin su in kana cin haram. dan Allah ce kulu min at-tayyibati wa amalu salihah. kun ga irin abin da yace da manzanni sai yace da mummunai kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. ashkuru lillahi din shine wa amalu salihah a can, kuma dan ka san bauta ne sai yace in kuntum iyyahu ta'budu, in kun kasance ga Allah din kuke bauta. shi yasa ya tabbata cikin wani asar din manzo Allah ce dukkan tsoka daya da ta tofo a jikin dan adam ta hanyar haram to wuta ce tafi dacewa ta narkar da ita a ranar tashin kiyama. kun sani a cikin hadisin manzo Allah ya ambaci wani mutum yutilu safar ash'asa aghbar yamuddu yadayhi ila sama, ya rabbi ya rabbi. wannan mutum gashi yana cikin tafiya ta nesa, ba wai tafiya daga nan zuwa Gwarzo ko Funtuwa ba, nesa, kila zai tafi Sokoto, kila zai tafi Maiduguri, kila zai tafi Hong Kong. yutilu safar, sannan kuma ash'as aghbar, wannan ita ma sifa ce ta biyu. ash'as
wato gashin kansa a hargitse bai samu sukunin ya taje ya daidaita su masa ba. Sannan kuma aghbar gashin kansa da kura bai samu sukunin ya wanke ba, wato gashi da kura ga gashin sa da a hargitse. Sannan kuma ya muddu ya dahe da sama, wannan sifa ce ta mai addu'a daga hannu sama. Sannan kuma ya rabbi ya rabbi, ga tauhidi ta tare da shi dan Allah kadai yake kira, bai hada shi da kowa ba. Ya rabbi ya rabbi, wato bai ce ba ya rabbi kuma ya wali ko ya rabbi ya shehi, a'a ya rabbi ya rabbi, ya rabbi kuma da ya rabbi. Kaga tauhidi tsantsa, ahlus sunna wal jama'a ke. To anan waɗannan halaye guda hudu kowane ɗaya yana sa an sa addu'ar mutum. Farko dai kasancewarsa matafiyi, manzon Allah ya nuna a cikin hadisi halin tafiya hali ne na an sa addu'a. Sannan kuma na biyu halin tsanani da yake ciki, ko a zaman gida kake in kana cikin tsanani hali ne na an sa addu'a, dan Allah ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Al-mudtar kaga shine ash'asa aghbar, al-mudtar din kenan ma'ana allazi asabathu ad-darura, wanda larura ta kan masa, talauci, wahala, rashin lafiya, hali ne da idan kana ciki za a ansa addu'arka. Da haka ana ansa addu'ar talaka kafin ansa addu'ar mawadaci. Sannan kuma abu na uku gashi maddul aidi ila sama, mika hannu sama shi ma ɗaya ne da ke sa a ansa addu'ar mutum. In yana addu'a a wajen sallah to ya mika hannunsa sama, amma in a cikin sallah ne kaga ba daga hannu. Sannan kuma kiran Allah shi kadai, ya rabbi ya rabbi, kaga duk wannan dalilan da ke sa ansa addu'a. Ɗaya ma kawai in ya samu addu'ar ka ana sa ran karɓaɓɓiya ce, to ballantana ababan guda hudu su haɗu lokaci guda, yaya min babu aula ansa addu'ar ka. Amma sai manzo Allah ce wa mat'amuhu haram, abin da yake ci haram ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram, wa malbasuhu haram, tufafin sama da kudin haram yi, wa gudhiya bil haram, kuma an ce da shi haramun tun yana yaro da haka ya girma. Sai ce fa anna yustajabu lahu, ta za an sa masa addu'a sa. Kaga sharadin an sa addu'a ya cika, amma kuma an samu mani min al mawani, wani abin da ke kawo cikas ya zo ya rushe addu'ar gaba daya. Al-muttar ana ansa addu'arsa, al-musafir ana ansa addu'arsa, alladhi yad'u Allah wahdahu la sharika lahu ana ansa addu'arsa, alladhi yamuddu yadayhi ila as-samaa 'inda ad-du'a shi ma ana ansa addu'arsa. Amma manzo Allah ya ce mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ya za ya ansa addu'ar wannan mutum, ba za a ansa masa addu'arsa ba. To anan kar ku manta fa anna yustajabu lahu, ta za an sa masa, ma'ana ansawa idan yayi du'a wa ibada shine a bashi lada, amsawa idan yayi du'a wa su'al shine a bashi abin da ya roka. To ita ku addu'a ta kasu kashi biyu, akwai du'a wa ibada, addu'a ta ibada kamar zikiri da salatin annabi da hailala, wannan kana yi ne idan ka samu lada. Sannan akwai du'a wa su'al, addu'a ta roko, ka roki gafara, ka roki kasuwancin ka ya ci gaba, ka roki haihuwa, wannan addu'a ce ta roko. To idan an sawa mutum addu'ar ibada shine sai a bashi lada kan ibadar da yi, idan an ansa masa addu'a ta roko shine sai a bashi abin da ya roka. To idan aka ki ansa masa duka biyan, a can in yayi ibada babu lada, a nan kuma in ya roka ba za a bashi abin da ya roka ba. Akwai hasarar ta wannan a rayuwar duniya. To mu kalli wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani hadisin daga Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzon Allah ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Al'amurra guda hudu idan sun tattaro a kanka, karka damu ko mai ka rasa a duniya ka je ka rasa shi. Waɗannan ababen guda hudu idan kana da su, to komai ma ka rasa in dai a duniya ne. Dan wanda yake da guda hudun nan to shine yake da hanyar samun komai a duniya. Wanda baya da wannan guda hudun to baya da hanyar samun komai a duniya. Farko in ji manzon Allah, hifzu amana, rike amana. Idan na dauki 100 na baka, na ce gashi amana, ko ka rinka yin kasuwanci muna raba ribar, ko na baka bashi kan cewa zaka biya nan da wata 2, to ya kasance ka rike amana, baka salwantar da wannan kuɗi ba, ka dawo min da su. In an samu tsaiko kuma kayi mun bayani ne, wani ne irin ƙaririn nan da muka saba a ƙasar Hausa, mutum ya kashe danginsa na yamma, ya kashe danginsa na kudu, ya kwantar da marasa lafiya cikin dangin uwa da dangin uba, kawai dan yayi ƙarya ya cinye kuɗin wani. Ba daidai bane kai wannan, ka zanto mai hifzu amana.
idan ubangidanka ya dauke ka ya sa a shago ko a rumfa ka zanto mai himzu amana. Akwai wani mai arziki a nan garin yana yawan bada kuɗi ga mutane ko ya ba su kaya a dawo da kuɗi. A shekarar da ta wuce da yayi lissafi ya yi hasaran kuɗi sama da naira miliyan 30. Kuma cikin mutane ne da yake baiwa ko duk wanda yake ba musulmi ne, babu inyamuri babu arne ko ɗaya. Akwai wani bawan Allah a kasuwar kurmi yana harka ta littattafai, yana ta yi sai ga kusan kawai faduwa yake, shi kuma ya san lalle ana samun riba. Yana ta zargin ko ɗansa ko ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa, ashe cikin yaran da ake tare da su kullum a kasuwa sai suka je suka yi wasa fayaki, suka je aka yanka musu makullansa na sto. Idan an kulle da safe ko da yamma, su kuma sai su riga zuwa da safe sai su bude. Kaga masu gadi za su ce musu ba yaran kantin bane ba, sai su fitar da kaya katan kwali su je su sayar. Shekara da shekaru, shekara 2 ko 3 ana yin haka ba gane ba sai bana, sai duka bifota ɗaya ba asirin sai fallasa. Su sun sa kasuwancin sa ya ci baya, kuma su nasun ba zai taɓa yin albarka ba. Da haka muke kashe kanmu a ƙasar Hausa, da haka muke kashe kanmu. Akwai wani yaro a kasuwa shi ma da uban gidansa, shi ma haka yake, daga cikin kuɗi da yake kasuwanci kullum sai ɗauka ko naira 1000 ko naira 2000 ko naira 5000. Yana ta yin harka sai yana fata kai, yana sayan gidaje har ya buɗe supermarket a wuri. Karshe je supermarket din ta karye, kuma ya karye uban gidan nasa, shi kuma ya karye bai komai ba. To wannan rashin amana din shine abin da yake cutar mu a yau. Da wuya ka jawo wani ko ɗanyarka ko ɗan ƙaninka ko ɗan ƙanin babanka ko ɗan ƙanin mahaifiyarka ka ajiye shi wai zo na maka kan kasuwa. Zaka ga mutum ka ji tausayin ka jawo shi kuma sai ya ci amanar ka. Sannan wai ka rasa waye mai amana tsakanin babban ofisa na sama a ma'aikata da direban da yake jan mota da mai gadin da ke bakin gate wanda zai boda mota ta shigo, ka nemi mai amana ka rasa. Wannan ita ce babbar musifar da muke ci. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, sidqu hadith, gaskiya. Duk abin da zaka faɗa kar kai ƙarya, duk inda za a je a dawo kar kai ƙarya. Abu na uku, manzo Allah ce husnul khaliqa, kyakkyawar ɗabi'a. Ka shahara da gaskiya da riƙon amana, ka shahara da cikin fuska ba ɗaura fuska ba, ka shahara da cika alƙawali ba saba alƙawali ba, ka shahara da jin daɗin maganganu daga bakinka ba a shari'a da batsa da yi da mutane ba. Abu na hudunsu, iffatun fi ta'uma, tsarkin duk abin da zaka ci ka kai bakinka ya zanto na halal ne, kana da wannan garanti 100% cewa halal ce. Idan ka samu wannan guda hudun ka rasa komai ma a duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tsakaninmu da Allah bana magana akan waɗanda suke bin tafarki na ɗariƙun sufaye, dan ba su da suka fi yawa anan ba, ko da akwai wani batijja ne ko ba kadire ba su da suka fi yawa anan ba. Ina magana akan waɗanda suke da commitment, suka ce su ahlus sunna ne, su annabi suke bi. Dan girman Allah tsakaninmu da juna, idan aka ce za a tabbaka wannan yau akan mu, ya zami. Na faɗa muku da a karatun da rutuwar na ce bambancin mu da yawancin yan ɗariƙa shine bambancin masallaci. Masallacinsu daban, namu daban. Sannan kuma da bambanci idan an zo sallah mana hada sahu, su ba su hadawa. Yawanci za mu tsaya ga jasasul istiraha ga ajanu, su ba sa yi. Sannan kuma za a yi kabalu a kame sosai, su kuma ba sa yi. Sannan wandunan mu ba sa jan kasa, duk wannan alkhairi ne. Amma idan an koma kasuwar ba bambanci da saba alkawalin da riƙon amanar da wane ne, ba wani bambanci. To dan girman Allah, ka yarda da manhajin annabi, ma'ana ka yarda da annabi a masallaci baka yarda da shi ba a kasuwa? Ka yarda da annabi yadda ya sa tufafi, baka yarda ba da yadda ya bayar da bashi ko yadda ya karba ko yadda ya siya ko yadda ya sayar ko yadda ya alƙawli ko yadda aka yi masa? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. A wata kira'a wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Da haka anan gurin ya yan uwa, akan karɓi musulunci ne kacokan din shi, banda ba wayan dauke wani bangare banda wani bangare. In nace na ji na gani ni ahlus sunna ne, to ma'ana 100% kan komai da komai. Sai abin da na kasa
dan dan adam tara yake bai cika 10 ba a zamana da iyali ahlus sunna a zamana da makwabta ahlus sunna a kasuwanci na ahlus sunna lokacin da na bada bashi ko na karba ahlus sunna a matsayina na ma'aikaci a gaban banci tsakanin ni da nace ahlus sunna da wanda yace shi dan gargajiya ne wajidna aba na kazalika yafaluna an samu akwai bambanci mai yawa amma in kawai a baki za a gane in muna musu ko a masallaci wancan ya je biyu ke wancan ya je nan ya yi sunanci abin nan kawai anan za a gane bambancin to me ya amfani kenan ba wani bambanci kenan in dai dan wannan ne ya kamata mu fahimci gaskiya tsakaninmu da Allah al-Imam al-Munziri ya sake yin wani babi duk da a cikin littafinsa duk ko ba abin da yake kawo kaga da ya kulla babin sai hadisi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babin da yake kudaitarwa dangane da samaha shine sanyin hali sanyin rai ko kace saukin hali wato ba tsatsauran hali ba a cikin harkar kasuwa saukin hali a cikin harkar kasuwa wannan abin idan na sayar na ci riban naira 200 a ciki ko na ci riban naira 500 a ciki to in hakura da wannan riba ta 200 ko 500 ko da ina sa ran in na ƙara matsawa za ta kai riban naira 700 to na zama mai saukin hali saboda wannan 200 da na hakura da ita na sallama na hakura da 500 ko 300 da na rike ta a ratsar riba ko da idan na matsa za a kai 200 to wannan sai sa Allah ya sa mun albarka sai kuma addu'ar annabi su tafi dan annabi ya addu'a ga irin wannan wanda suke hakura da ribobi waɗanda ba sai sun musgunawa jama'a sun sa ƴan uwansu cikin tsanani ba kuma anan musamman ga abin da yake tamtassu ilaihi hajatun nas bukatuwar mutane tashtaddu ilaihi bukatar mutane tana tsanantuwa zuwa gare shi kamar kayan abinci kamar magani kaga duk wannan bukatuwar mutane tana tsanantuwa zuwa gare shi to ya kasance na zama mai hakura da riba ta ƙasa ba sai na tsawwala farashi na jefa yan uwana cikin kangi da wahala ba manzo Allah ce rahimallahu abdan samhan idza ba'a samhan idza ishtara samhan idza iqtada Allah ya yi rahama ga bawan da ya zanto mai sauki lokacin da ya tashi sayarwa mai sauki idan ya je saye mai sauki lokacin da ya je karbar bashi ga wanda yake bi din wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi da haka mu zama masu sauƙaƙawa yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki zai sanya albarka a cikinmu. Abin da nake da shi na kusa da ƙarshe, lalle ne a nisanci algushu a cikin harka ta kasuwa. Tunda manzan Allah ce laisa minna man gashana ko man gashana laisa minna dukkan wanda yake algushu to baya cikin mu a ranar tashin kiyama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace kalmar baya cikin mu ta iya daukar ma'anar baya cikin mu yan aljanna ta iya daukar ma'anar baya cikin mu musulmi ta iya daukar ma'anar baya cikin mu mutane na gari ta iya daukar ma'anar baya cikin mu wanda zamu dace da ceton manzon Allah to kowace ma'ana ta dauka a cikin nan gurin ai akwai hadari a ciki sannan abu na karshe ya yan uwa kun ga ƙarya a cikin harkar kasuwa kaga rantsewa akan ƙarya bayan kayi ta kai ƙarya laifi ne ka rantse a kanta kuma laifi na biyu kuma rantsewa a kanta ƙarya din abu da ke nuna raunin ma imanin mutum kawar ma baya daukan Allah a matsayin komai wanda yake rantsewa kan ƙarya bayan ya san ƙarya ce manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri yace at-tajiru saduqul aminu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada dukkan dan kasuwa mai gaskiya wanda in zai zance baya ƙarya al-aminu amintacce wanda baya ha'inci ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada ranar tashin kiyama za a tashe shi tare da annabawa da siddiqai da shahidai dan kasuwar da ya zama haka yayi fada da shedanin sa yayi fada da zuciyarsa sannan an karbo hadisi daga Isma'il ibn Ubayd ibn Rifa'a daga babansa daga kakansa yace manzon Allah ya fita wata rana bayan gari inda ake sallar Idi filin Idi sai ya ga mutane suna saye da sayarwa sai manzon Allah ce ya ma'asharat tujjar ya ku taron yan kasuwa duk sai suka wayo suka ce ga mu ya manzon Allah wa rafa'u anaqahum wa absara kowa ya mika wuya ya zura ido yana so ya ji mai manzon Allah zai ce fa qala sai manzon Allah ce
inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran yan kasuwa fa za a tashi sa ranar tashin kiyama fajirai mabarnata illa man ittaqallaha sai wanda ya ji tsoron Allah a harkar kasuwarsa wa barra ya cika rantsuwarsa in ya rantsa akan gaske ya cika alƙawarinsa in ya alƙawari ya cika ba zai sha kwana ba wa sadaqa kuma yi gaskiyar zance baya ƙarya a wani hadisin na Abdurrahman bin Shibil yace na zaman da Allah cewa inna tujjar humul fujjar in kasuwa ku sune fajiran mutane gobe kiyama sai aka ce da shi ya rasulullah alaysa qad ahallallahu al-bai'a Allah bai halatta kasuwanci bai cewa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba sai manzo Allah ce bala yace Allah ya halatta kasuwanci walakinnahum yahlifuna fa yasamun suka rantsi su yi sabo a cikin rantsuwar wa yuhaddithuna fa yakzibun sukan baka labarin haja kuma ƙarya suke ba haka take ba wannan shine dalilin zai sa a tashe su a cikin fajirai hadisin karshe da zan kawo a nan gurin daga Abu Zar al-Ghifari manzo Allah ce salatu la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim mutum uku Allah ba zai dube su ba duba na rahama ranar tashin kiyama ba zai tsarkake su ba suna da azaba mai tsanani da manzo Allah ya faɗa wannan hasu uku Abu Dharr yace sai ce khabu wa khasru wa man hum ya rasulullah kai sun yi hasara sun tabe su waye waɗannan sai manzo Allah ce na farko al-musbilu mutumin da yake sakin tufafinsa ƙasa da idan sawu namiji banda mace duk namiji da zai saki tufafi yayi ƙasa da idan sawu yana cikin su na biyu wal mannan mutumin da yake goranta maka in ya maka alkhairi yace ba ni ne maka kaza ba ba ni na baka kaza ba ba ni na kawo kai kaza ba na uku wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib da wanda yake tallata hajarsa ta hanyar rantsuwar ƙarya ya rantsa akan ƙarya kawai dan ya tallata hajarsa yayan uwa musulmi waɗannan ne kaɗan daga cikin babuka da na so in zaƙulo mana waɗansu hadisai daga cikinsu don mu kwatanta na farko dai dukkan mu nan mun yi imani waɗannan hadisai daga bakin manzon Allah suke sallallahu alaihi wa alihi wasallam sannan dukkanin mu nan gurin daga mai kasuwanci sai wanda yake da wata sana'a da yake yi to wajibin mu ne mu kallo waɗannan hadisai mu ga matsayar mu da su yaya matsayar mu take da wannan hadisai ma'ana a aikace haka muke akan su 100% ko yaya muke dukan mu ko waɗansu daga cikin mu ya kamata kowane dan adam yawa kansa hisabi halin da muke ciki hali ne wanda ya kai a kalle mu ai mana kaito dukkan sinadari na arzikin mutane ya ɗaukaka su samu daraja muna da shi amma rashin gaskiyar mu ya jefa mu cikin wahalar da muke ciki duk wanda ya rashin gaskiya ko mun karfin jarinsa ba zai ji daɗi ba dan gurgurda yadda kace su yan uwanka sai Allah ya zare maka kwanciyar hankali daidai cutar da kai musu kuma ga hisabi ranar tashin kiyama yana jiran ka dan babu yanda za a yi ka cuci yan uwanka ka samu arziki kuma ka dauka wai sai Allah ya kwantar maka da hankali idan Allah ya haka ya tallata cuta kenan cewa a rinka yi amma sai ya hada ka da wata matsala sai ya hada ka da wani tashin hankali a jikinka wata cuta ko a yaranka ka samu fandarewar ɗanka ko ƴarka ko ya hada ka da wata mace ƴar masifa ta yi ta maka bala'i an tashi da kasuwa ga kuɗi ka samu amma da ka kama hanyar gida hankalinka a tashi duk wannan zai iya faruwa ta zo ita ba mai kyau ba sosai ta yi ta yaji kana ta binta saboda Allah madaukakin sarki ya so ne ya gasa ka cucuwa ne sai ka biya wannan cutar tun anan gurin kuma hisabin yana jiran ka ranar tashin kiyama faduwar mu a kasuwanci ne yasa lalace wato abin nan ka rashin gaskiyar mu a kasuwanci ne ya jawo faduwar mu a kasuwanci karerayen mu a kasuwanci ya jawo karewar mu yin bukatun da sun fi karfin jarin mu duk ya kawo karewar mu duk wanda ya kwanta dama a Kano cikin manyan yan kasuwar Kano bukata ce ya rinka yi wadda ta fi karfin sa sannan gasa wani ya tafi aikin hajji da umara shi da mutane 7 ko da mutane 10 cikin mutanen gidansa har yalo jariri da aka haifa kwanan nan da shi aka tafi daga can za a wuce Dubai wai kai ma sai kai ko baka da wannan kudin dan ƙarya kaga wannan jahilci ne ba karamin jahilci ba wani yayi kaza dole sai dai haka aka rika yi ko an saba ana yi duk shekara wata shekara ta zo arzikin yayi kasa to sai a rage abin mana to wai a'a wai kar a gane
billahi sai an gane an gane ba tuntuni. Wannan shine abin da ya rika cutar mu, rashin gaskiyar mu da yan bukata sama da ta yadda ya kamata mu. Na iya hakura da yara 3 a kasuwa in je in kawo yara 5 dan bunƙasa da cika da ba tsaya irin ba dama ne yaran sa 5 yaran sa 7. Duk wannan ba daidai bane ba. Su kuma wanda aka kawo din yau zaka zo kasuwa, ubangidanka da ya kawo ka yau shekara 15 yana zuwa kasuwa, amma kana son kai kana da riga irin tashi nan da shekara 1 mai zuwa, mota irin tashi, mace irin wanda ya aura. To kaga duk wannan garajan shi yasa dan muke cikin tashin hankali da abin nan muna ji muna gani kasuwancin mu na ci baya, abokanan adawar mu suna ta ƙara murƙushe mu a cikin garin mu, a garin mu waɗanda suka san da daɗewa sun san cewa a bayyana tashi lokaci mai tsawo nan ina wani wanda ba musulmi ba a wafa dan girman Allah. Amma tun lokacin Dominic Oneya aka rinka kullar ya za a yi sai inyamurai sun shigo wafa, ko in ce sai wanda ba musulmi ba ya shigo wafa dan ya jayayya da mu. Muna jin takaicin haka, mu ba da kasuwanci ba dan ku wakilan mu ne a nan gurin. Nikan yi farin ciki in wuce wani kanti in ganshi ma kare da kaya na bukatar rayuwa ta wanda da mutanen mu ba sa ciki, in ga sunan wani a ciki billahi ko dan dariƙa ne farin ciki nake. In ga an rubuta Alhaji Sani, Alhaji Ahmad, Alhaji Danjuma, Alhaji Rabi'u, Alhaji wane ne, sunayen musulmi in ga ana sayar da ko na spare part na mota ko na mashin, wallahi farin ciki nake yi sama da in ga an rubuta sunan Benjamin, an rubuta sunan wane ne, ina jin takeici. Kun ga lokacin da muke can masallacin Turayen a opposite da mu akwai wani mai kanti a wancan lokacin, mu sani ba ko nan kuwa tashi yanzu, sunan shi Danjuma, yana sayar da kayan mashin. Wato ba wanda ya tsana a duniya a wancan lokaci fa irin ahlus sunna. Amma billahi zai farin ciki nake in naga kantin su dan kawai shi musulmi ne ba in yamur bane arni. Amma wallahi ni na san a wannan lokacin shi ba wanda ya tsana irin ahlus sunna. Wannan baya da kai da shi yan dariƙa suka dora shi akai, in Allah ya zai fahimta a kusa ko a nesa. Amma dai kai zaka mu'amalance shi da musuluncin da ya bayyana na kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko ba yanda za a ka kwatanta shi da arni. To wannan zuciyar ake so ka samu kai musulmi, wannan kishin ake so ya shiga cikin zukatanmu, ko musamman matasan da suke tasowa. Sannan kuma wani abu na ƙarshe da zan faɗa mana, kun ga kasuwancin yau ya canza da yadda kasuwanci yake shekara 15 ko 20 baya. Shekara 20 ko 15 da suka wuce baya, ko da baka yi karatun boko ba za ka iya yin kasuwanci, ko da ɗanka bai yi karatun boko ba. Amma yanzu duniya ta tsuce da yawa, ta zama a kusa. Yawanci kasuwancin nan ana yin shi ta hanyoyin sadarwa mafiya kusa. Kafin ka tashi ka je Lagos, kafin ka tashi ka je China ko ka je Hong Kong, wani wanda yake da ilimin bincike a cikin kwamfuta sai ya binciko kamfanoni da irin hajojin da suke tallatawa, yayi magana da su, yayi oda in akwai aminci a turo musu sai ya dauka. Kafin kai ka tashi ka je Hong Kong, ka yi awa wajen 15 a jirgin sama, shi kayansa tun an riga an gama firfiyarin da yadda za su shigo. Dole ne ba wai da rana tsaka yanzu za a ce dole sai mutum ya zama dan boko ba, amma yaran mu da suke tasowa muga cewa wani irin taimako za mu musu su yi ilimi na addini kwakwara, ilimin boko kwakwara. Saboda kasuwancin kansa da yawanci muna da aqidar cewa muna yin ilimin boko ne dan aikin gwamnati. A yanzu wace gwamnati za ka yi ilimi ta baka aiki a Najeriya? Jihar Kano mai mutum miliyan 10, ma'aikatanta gaba ɗaya ba su wuce mutum 30,000 ba. To in kowa da aikin gwamnati zai rayu a cikin miliyan 10 an ba mutum 30,000 aiki, sauran kuma su yaya? To kun ga anan gurin dole ne wato harkar kasuwa din nan na farko a hada ta da ilimin addini ta yanda musamman ya halatta musamman da bai halatta ba. Na biyu a hada ta da ilimin zamani da wayewa, kuma sannan mu zama masu kishin juna, mu zanto masu ba masu yi wa juna mugunta ba. Kada zanto ina ma mugunta kai kana ma mugunta, a gefe ɗaya ga wani arne yana nan yana fatan ranar da ni babu kai kuma ne kai babu ne, fata yake ga ranar karewar ka tashi ka bar wannan kantin da kira wani dan uwan sai shiga, fata yake ka bar nan gune kira wani dan uwan sai shiga. Kai ka kasa gane haka, kana kyashi da ni ina kyashi da kai, muna ta faɗa da juna, muna ta in ma dan su fahimci suna ba sosai ko sun fahimta sama ana ta yi wa juna yasin, ana yi wa ta yi wa juna tabbata da abuga. Wannan fa shine yawanci harkar da muke ciki, wallahi shi yasa za mu rayu cikin wahala in za mu ci gaba da zama a wannan halin ba mu gyara ba.
ta yan uwa musulmi tsoron Allah shine gaban komai tsoron Allah shine kan gaba kuma kasancewar ka saba da sako ba shi ke nuna ba za ka iya daina ba za ka iya tuba duk wanda yake yin daidai ya sani duk wanda yake barna ya sani kuma wallahi tallahi ka tuba Allah zai gyara albarkar ka ya sa albarka a cikin rayuwarka ya kankare ma zanuban da suka wuce amma in baka tuba rashin tubar ba zai saka zama mai kudin Kano ba ba zai saka kafa kowa arziki ba ko ka samu kuɗi kuma ba za ka samu kwanciyar hankali ba sai Allah ya jarrabe ka da wata musiba ko a dukiyar ko a gidanka ko a matarka ko a ɗanka ko a wani abu Allah na iya haɗa ka da matsaloli kala kala zai iya baka komai ya haɗa ka da ba na gari ba zai iya baka komai ɗa na gari mace ta gari ya haɗa ka da wani masifafan makwabci duk wannan na iya faruwa sai ka samu dai wani abu da babu daɗi to da haka bin Allah shine mabudin kowane alkhairi saban Allah shine mabudin kowane sharri a nan gurin ya kamata in takaita dan bana so in yi doguwar lacca wa sallallahu alaihi wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullah